nake yabo, ke nake yabo, umma ke nake yabo, umma ke nake yabo, ke nake yabo, ki karɓi baitukan da nake na Fatima. Ke nake yabo, ki karɓi baitukan da nake na Fatima. Ke nake yabo, ki karɓi baitukan da nake na Fatima. Rayuwar mu duk mun baki ya kirkiya, uwa uba da komai muka baki bai daya. Ba wanda za ya fi mu ya banki ya aliya, ki tausaya wa ruhin mu na fargaba. Ke nake yabo, duk duniya suna nan a ƙasan ki saida, kin san mutum da aljan malaki buwaida, kin bawa aljanu da mutane mujahida, domin ilahu yayi miki komai shugaba. Nake yabo, kije a sanni taka daidai a lafiya, Allah gabanki annabu bayan ki shamsiya, ba wanda za ya kuskura ya taba ki gimbiya, domin ubangiji ne ke baki kariya sai da nake yabo. Waye kamar ki ko a misali ina faɗa, daga rabu sai ma'aiki sai ke uwar gida, ruhin cikin ma'aiki ke ce muwai hida, matar imamu haidar ku ne a can gaba sai da nake yabo. Baitukan da nake na Fatima, ya shugabar halitta ummul ana mufarida, daga yan abada har ƙarshen rayuwar Hamida, yace a can saman kowa na kasan shahida, a lafiya azima baiti nake nusaiba. Nake yabo, ki karɓi baitukan da nake, ya wanda inda ce annabi ne yake faɗa, motsi shiru da tsayuwa ne duk ina faɗa, komai idan ta yoshi ne yayi muhammada, idan ka ganta annabi ka gani ina faɗa sai da na Fatima. Sai rasa mai mazance nake batula, ai duk abin da za na faɗa miki ya jamila, kin fi shi kin wuce kin zarce shi ya sabila, sai dai mu ne ba afuwa a gurin ki shugaba. Mun durkusa gaban ki ya zara shugaba, idan kina guri duka an ɗauke fargaba, zuwa tana zuwa ga kamshin ki ta yi ba, to assalamu alaiki ki amsa muna yabo. Ki karɓi baitukan da muke, ga shugabar halitta ita ce take rabo, ga maganin bala'i mai ɗauke fargaba, ga mafita matsayin bayi cikar rabo, ga mai kama da annabi zakba batun rabawa, ga zuciyar ma'aiki sanyin idan ma'aiki, ga wanda in ka ganta za ka ce ai ma'aiki, ga wanda in ka ji ta sak za ka ce ma'aiki, ga wanda in ta bullo ba wanda za ya motsa, ga wanda in ta zo kowa za ya zo gurinta, ga mai zubin ma'aiki kyau gani har da tsafta, ga wanda zuciyar mu take so muke yabanta. Ga zuciya tana zabi duka a kan ku umma, ido yana hawaye kullum ina ta fama, bani da wanda bayan ke ummul ayyuma, ki taimaka mani dan Allah ina ta kuka. Nake yabo, ki karɓi baitukan da nake na Fatima, ga rayuwa tana zafi babu gane komai, ga bakiyan mu ba sa so wai mu dinga komai, batuli sai da ki tsawa su daina komai, ki kara babu karfin uwar fagen yabon ku muke yabon ku baitukan da muke. Ya sai da akwai wani ciwon da ke jikina, yana wahali da ni ga zafi cikin jikina, shi ne yake sakani mance da wanka kaina, ba na ganin wani bayan ke aya muhimma, ki tausaya da fama da
Fatima. Dan rabu sai da bar ma'ana ki Fatima, wallahi ke muke so muka baiwa rayuwa ma. Lallai da kin amince ya sai da azima, zabi ta yin yabo hidima gungu ya rusai ba kulan da ba. Madina yan uwa da abokai suna zuwanta, ni ko ina hawayen sarki da rayuwata, amma ina da kyakkyawan yakinin zuwanta, in dai da ku batuna wallahi za ka je ta. Ya sai da kiyaye hitaban da ke gaba, sun lullube ki sun saba za mu ganki ba, kuka muke yawan ya zara shugaba, da rashin gaba da ku ne wallahi shugaba, ki tausaya domin isar ma'aiki ya zara. Karo da din salati gun shugaba cikakke, wa alihi sahabban sababi isa da haske, ka sani sai da sutura ta har da haske, in dai da ke batula wallahi ba wahala. Baitukan da nake na Fatima, alƙaulai shehu baramu hanya ta tsira, ya shewa Amadu hanyar taku babu ƙara, kakin firima abul fatai jika na tsara, harshe ya awwalu bai shirfa wudan batula. Ya umbana ni kai nake gani bai shirfa wudan umbana, ni ke nake yabo ki karɓi baitukan da nake na Fatima. Ke nake yabo ki karɓi baitukan da nake na Fatima. Ke nake yabo ki karɓi baitukan da nake na Fatima.